Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da haka barka da lokaci. Kamar da muka saba a yau mun dauki da wasu sababbin fina-finai daga kamfanin Sultan. Waɗannan fina-finai ne suna da kyau sosai ga wanda bai kalli su ba, ya kamata kenan ya biyo mu daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe ta yadda zai samu wannan sabon fim ya kalle shi cikin sauki ba tare da ya sha wata wahala ba insha Allah. Idan wani farko zuwa ka wannan shafin namu ka daure kai mun subscribe da alamun ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ka gansu akai insha Allah. Wa'annan fina-finai ne wanda ba za ka same su a YouTube ba, za ka same su ne a cikin tsari namu na VIP wanda muke muku tallar group mu na VIP wanda za ka biya kuɗi ne yan kalilan za a saka a cikin wannan group. A duk ƙarshen wata za ka dinga biyan kuɗinka kana samun sababbin fina-finai. Gare ku 'yan downloading da masu makallata ɗaiɗai dukkan za ku iya samun fina-finai a wurina. Idan kuna buƙatar samun waɗannan sababbin fina-finai za ku iya ɗaukar lamba ta ne sai ku yi mini magana ta WhatsApp ko ta Telegram sai in saka ku a cikin wannan group na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata insha Allah. Wanda a cikin group ɗin namu ne kaɗai za ka iya samun duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar za ka samai a cikin wannan group namu na VIP wanda ake biyan kuɗi. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group to za ka iya ɗaukar lamba ta wata Libya ko kuma danna link wanda zai iya kanka har cikin group na wani WhatsApp da na Telegram wanda za ka iya ɗaukar lamba mai admin sai ka yi mishi magana sai ka biya kuɗinka ya saka ka a cikin insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group kenan sai ka tuntube mu ta lambobin namu wanda muke ɗora muku wanda za ku iya samun damar shiga cikin wannan group na VIP insha Allah. Wannan dama ce gare ku mabuta kallon fina-finai na Indiya Hausa wanda kowace ƙasa ke insha Allah. Idan ka taɓo mu za ka iya samun sababbin fina-finai dukkan har wanda fina-finan sun ka wuce a baya za ka iya isko su a cikin wannan group na VIP wanda za ka iya samun duk wani sabon film da baka kalla ba da kuma tsofaffin fina-finai na canda wanda kake neman ka kalla baka samu ba. To insha Allah idan ka shiga cikin wannan group dukkan wannan fina-finai za ka isko su a ciki kuma za ka iya sha kallo kuma za ka nishadantu da wa'annan sababbin fina-finai namu wanda muke saka muku a ranar fina-finan sun ka fito a ranar da muke saka su a cikin wannan tsarin namu na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata. Duk ƙasar da kake insha Allah idan ka taɓa mu za mu tura ma lambar da za ka biya kuɗin ka ne sai a sa ka cikin group wanda za ka iya samun duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar za ka samu a cikin wannan tsarin namu na VIP wanda muke saka fina-finai a kowace rana insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to kar ka bari wannan bidiyo ya wuce ka, sai ka yi ƙoƙari ka mana magana ta lambobin namu sai ka yi abin insha Allah. Kenan sai ka yi mutum kana iya kai sharing duk wanda ke buƙatar kallon fina-finai na Indiya za ka iya tura mai wannan channel tamu sai ya shiga shi ma ya saurara sai ya ɗauki lambar mu sai ya mana magana insha Allah. Ga duk wanda ke buƙata kenan sai ya tuntube mu ta lambobin namu. Muna saka fina-finai ne daga kowane kamfani insha Allah. Mun gode. Ga duk wanda yake buƙata sai ya tuntube mu.